Yau za mu kawo muku labari ne daga wani gari ake kira Gadon Ciyawa. A wannan garin akwai wata kyakkyawar yarinya ake kiranta Sumayya. Ita Sumayya an haife ta da cokalin azurfa wato da silver spoon. Nufin haka shine ita an haife ta a cikin arziki da jin daɗi. Iyayenta masu kuɗi ne sosai kuma sun tabbatar cewa sun ɓata Sumayya. Duk abin da Sumayya ke nema suna bata. Sun tabbatar cewa ba ta rasa abin da take nema ba a duniyan nan. Tun tana ƙarama har tana girma. Ko da shike ba wai abu mara kyau ba ne a ba ma yaro abin da yake nema? Ai yara suna nema a nuna musu kyau da kauna. Amma ba kowane lokaci ba ne duk abin da yaro ya nuna yana son abu sai a doka a bashi. Akwai wasu abubuwan ma da ba wai suna da kyau ba ne da yawa ma yaro. Wasu abubuwan kuma ana hana su saboda a koya masu cewa a rayuwan nan ba wai dole ne abin da ka ce kana so ba sai ka samu. Ya kamata in ga duba wasu lokaci a hana su wasu abubuwa. Kuma idan sun yi abin da bai kamata ba ko ɗacewa ba sai a yanka musu hukunci da kuma horo. Amma ba haka aka yi ma Sumayya ba. Ita duk abin da take ihu take so ana mata. Idan ana hana ta wani abu ta fara faɗa sai a bar ta. Idan ma baban na so ya faɗa sai maman ta ce a'a ka bar min yata. Yar kyakkyawar yarinya na ba mai taɓa ta duk abin da take so komin cikin dare komin nisa komin tsada sai an samo mata. Saboda inda aka tayar da ita Sumayya a rashin tarbiyya ta zama wani abu daban. Ta raina wa mutane wayo. Duk inda ta je sai ta raina mutane. Ta raina iyayenta, ta raina mutane a anguwa, ta raina makwabta, duk wanda suka girme ta ma a makaranta, duk ta raina kowa. Ba mai gaya mata magana ta ji. Ga ita nan da ɗagan kai. Ba nan ta tsaya ba. Tunda tana da kuɗi kullum baban na bata kuɗi kuma ana tura mata kuɗi daga wurare daban-daban. Sai ga ita nan da son cin kasuwa da cin gayu zuwa casu da kuma dai son kayan duniya. Duk mutanen garin kuma sun santa cewa haka take. Kuma gaskiyar maganan ba su jin daɗin inda aka bata ta. Musamman masu sayar da kaya da kuma masu shaguna. Duk lokacin da ita Sumayya ta shiga shagon mutum za ta sayi abu ko za a yi mata abu sai ransu ya ɓace domin akwai wulaƙancin da ta kai musu a shagunan nan. Ba ta kula da masu sayar da kaya ko mai shago. Tana musu magana inda ta gan dama ta zage su ta yi musu maganar banza kuma ba wanda ya isa ya maida mata magana da sun san waye babanta a garin nan. Waye shi babanta nan? Babanta ake ce da shi Alhaji Jankai. Alhaji Jankai shine babban mai kuɗi ba mai irin kuɗinsa a garin nan da ƙarfinsa. Shi yana da masana'antu, makarantu, gidajen haya, gidan biredi, kasuwanci, abubuwa daban-daban dai a garin nan duk suna hannunsa. Kuma an san cewa har da 'yan sanda ma tsoron shi suke domin yana da tasiri a wurin oganinsu. Ita Sumayya girmanta kam sai ƙara ɓacewa ma take yi. Ga reni kaman ba gobe. Akwai wata mata a garin nan tana sayar da abinci. Kowa ya santa matan ana ji da ita da ta iya dafuwa. Manya da kanana duk suna samun kansu a wurin matan nan. Kuma an santa da dadewa cewa ita babbar 'yar kasuwa ce. Wata rana Sumayya sai ta je shagon nan. Ta ce a yi mata abinci. Aka yi mata. An yi ƙoƙari mai kyau aka yi mata. Aka miƙo mata da ta bude ta kalla ta ce wannan abincin bai yi ba. Aka ce me damuwan? Ta ce ita dai bai yi mata ba. Sai ta ce a yi mata wani. To sun karba sun ƙara yin mata wani. Aka miƙo mata kuma ta kara kallon abincin nan ta ce wannan abincin fa bai yi ba. A'a me ne damuwan?
ita dai ba ta sani ba, amma ba haka dai ta saba karban abinci a nan wurin ba. So a yi mata wani kuma ba da son matan nan ba, amma ta yadda tunda ba ta son masifa kuma ta san labarin Sumayya inda kowa a garin ya sani. Na uku aka ƙara yin abincin nan, aka miƙo wa Sumayya, gashi ki yi hankuri. Ta karba abincin nan, tana kallon abincin nan, ta dubi matan nan, ta kwashe abincin nan ta jefa mata a fuska. Haka abincin da ya zuba ma matan nan da miya duk a sumanta da fuskanta ya faɗi a jikinta. Abin nan ya ba wa kowa haushi, abin kunya, abin mamaki. Ita ma mai abincin fushi ya kama ta kamar ta fashe, ta kalle yarinyar nan. In ta mare ta yanzu, ai sai lahira. Haka labarin na ya zagaya garin nan, kowa ya ji, kowa ya shaƙa. Dama haushi take ba mutane, har aka ma fara zanga-zanga, aka ce wallahi ƙarya ne, bayan yana ba ta isa ta hana mutane sukuni a garin nan ba. Suka ce daga yanzu ma shi baban nata ba za a ƙara sayan kayan kasuwan shi ba, gidajen shi ma za a bar mashi, gidajen biredin shi ma da wasu abubuwa duk za a ma bar saya, duk abin da ke nashi duk za a bar amfani da shi a garin nan, tunda in yana ji da takama cewa yana da kuɗi kuma duk abubuwan nan da mutane suna siya ne, to wallahi za su fasa. To shi Alhaji Jankai ya ji haka, idan akwai abin da bai wasa da shi shine arzikinsa. Da ya gane cewa yarinyar nan za ta jawo ma sana'arsa matsala, a lokacin idanunsa ya bude. Ba wai bai son yarinyar ba, amma ya bar ta yi ta haukanta domin ya ga kamar abin bai masa zafi da yawa, amma yanzu da ya ga zai shafi arzikinsa sai ya ce ma gidan, to ke ki zo nan, wannan abin haukanki dan duk ya isa a garin nan, kina ji ko? Daga yau zan jawo hukunci, zauna ki ji. Tunda duk shawara da faɗa da nake maki ya kiya shiga kunninki, to daga yau duk kudaden da ake baki an yanke, domin mun gane cewa kudaden nan ma yana shawo maki kai. Na janye da kuma duk na taushe hanyoyin samun kudinki. Duk masu baki kudi daga shaguna na ko ina duk na hana su. Daga yanzu ba kudi daga wurina ko sana'a na da zai shiga wurinki. Sai ce abu biyu zan baki dama. Na ɗaya, idan ba ki bar wannan mummunan halin ba, zan karyatar da ke daga dukiyana. Na biyu, idan kin yadda za ki koma shagon nan da kika yi ma matan na mai abinci wulaƙanci, za ki yi aikin da take yi, ki sayar ma da mutane abinci kamun sai har wata 6, kamun idan na yadda cewa kin koyi hankali sai in yafe ki. Amma in kin ki, to ni ki hanyanki in hanya na karyatar da ke daga dukiyana. Kin yadda? Ta ce haba baba, me ya zafi haka? Ai ni ina jin daɗin rayuwa ne, bai ma kowa komai ba. Ya ce tafi ki min shuru. Ya tsaya da wannan maganan kuma haka ta zaunu. Ita kuma tunda ta san cewa ba za ta iya zaman duniyar nan ba in ba da kuɗi ba da kuma kayan jin daɗi, sai ta yarda ta ce zan canza baba, zan yi aikin nan. Ba ta ga kamar aikin nan wasa ba ne? To aka ce to maza sati mai zuwa za ki fara. Haka Sumayya ta je wannan shagon, kuma Allah ya sa gashi matan na ita mai hankali ne. Duk abin da Sumayya ta yi mata wulakancin nan duk ta yafe ta. Ta ce mata ba damuwa, ita ɗaya ta yi mata kamar ita yarta ce. Ta koya mata inda ake dafuwa, ta koya mata inda ake ba ma mutane abinci. Haka ita Sumayya ta fara koya. Ashe ta gane cewa aikin dafuwan nan ma mutane ba wasa ba ne. Hannayenta sun ji zafi, ta ji jiki, jikinta ya yi tsami, amma kullum in ta tuna cewa za a yanke ta daga dukiyar babanta, sai ta jimre, ta natsu ta yi aikin nan. Haka idan mutane sun zo a yi mata ihu, a kawo abinci, wani abincin bai yi ba, haka sama da ƙasa
ita ta gane a lokacin nan cewa ashe masu sayar da abinci da wasu abubuwa ma ashe haka suke wahala da mutane. Duk abubuwan nan da take yi ma mutane ita ma ta gani kuma ta gane cewa ashe bai dace ba, ashe akwai zafi. Haka ta fara koyan hankali, ta fara gane cewa gaskiya mutanen nan fa su ma mutane ne ba wai dabbobi ba ne. Haka a hankali a cikin wata uku Sumayya ta canza, ta fara magana da mutane da saukin kai, ta fara ma mutane adalci, ta fara ba mutane girma. Har aka cika wata shidan nan da Sumayya ta gama aikin nan, ai kowa ma ba sai an gama mutum ba, an gan babban bambanci a wurinta. Da wata shidan nan ma ya gama, har ta ƙara wata uku domin ta gan matan nan kamar mama ne a wurinta, kuma gaskiya ta ji daɗi duk abubuwan da ta koya mata. Baban ya ji daɗi, har aka ma ba ta aiki a ɗaya a cikin kamfanonin baban, kuma gaskiya ta zama mai aiki mai kyau, kuma haka kowa a garin nan ya ji daɗinta. To jama'a, mun zo ƙarshen labarinmu. Abin da muka koya a wannan labarin shine a ɗaga yara da kyau, kar a ɓata yara da abubuwan duniya da kuma wai domin ana son su. Son yaro ba shine ɓata yaro ba, son yaro shine a yi mashi abin da ya kamata da kuma ya dace. Kuma ku kuma masu rena masu sana'a, ya kamata a ba masu sana'a girma, su ma suna ƙoƙari a abin da suke yi, mun ga daraja su a duk abubuwan da suke. Kama kallon mutum da a ƙasa, komai irin aikin da yake, ko mai shara ne ko mai shago ne, duk dai me ake yi, gaskiya mu daraja juna, kuma Allah ya ci gaba da taimake mu, amin. Kar ku manta ku yi subscribing a wannan tasha, muna baku labarai masu kyau kullum. Mun gode.